A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu was-salamu ala sayidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, wato sarkin magani TV. Ina ƙara miƙa sakon godiya ga masu bibiyar mu dare da rana, safe da yamma, musamman mutanen da suke kokari wajen yaɗa bidiyoyin mu, da wanda suke liking din bidiyon mu, da wanda suke comment, da wanda suke addu'a ta alkhairi. Muna jin dadin haka. Allah saka kowa da alkhairi. Yau ina dauke da wasu manyan sirruka guda uku wanda za su yi matukar burge ku sosai sosai, matukar mutum ya yi amfani da su daidai yadda muka faɗa, alfar mu annabi za a samu abin da ake so. Sirri na farko, sirri ne na wato tambola ko tonan zinare, ko wanda yake caca haka, ko wanda yake neman zinare zai tafi hakan zinare, ko kuma wanda yake buga caca yake so ya ga wannan lambobo, ko kuma dai wata harka dai da wanda yake so ya ga wankin ido dai, to wannan ake yi. Da farko, in aka ana so a hada wannan sirri na wankin ido, ina da tabbatar muhimmanci a tsaya a saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kuma in caca kake, zaka dinga ganin lambobin a fili, idan kuma wato hakan zinare kake, in ka fita zaka ga wato inda za a samu daidai, inda za a samu zaka gansu a fili. Daga wannan sirrin yana da matukar muhimmanci. Amma kafin nan, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, ko kuma kun manta ba ku subscribe ba, a dauri a danna wannan alama ta subscribe, sannan ku danna karawar sanarwa. Haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu. A zarar mun dora bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Idan wannan sirrin ya burge ku, kada ku manta da liking, sannan ku share din saboda ƴan uwa musulmai su amfana. To da farko, idan ana so a hada wannan sirri, ana samun wato kashin akuya, sai kashin raƙumi guda uku. Kashin akuya guda uku, sai kashin raƙumi guda uku. Yawwa, sai a hada su a take su, sai a samu turare, kowane irin turare, sai a zuba a ciki, sai a cakuɗa. In aka cakuɗa, sai mutum ya tsaya ya karanta yasin wal Qur'anil Hakim har zuwa ƙarshen ta kafa uku. Amma yanda ake karatun, za ka rufe idonka ne, ba a so ka buɗe sai ka kammala karatun. Za ka karanta yasin wal Qur'anil Hakim har zuwa ƙarshen ta kafa uku. Idan ka kammala karatun, yawwa, to sai ka kana, in ka yi ɗaya sai ka tofa akan wannan wanda din, in ka biyu sai ka tofa, sai ka yi uku sai ka tofa, ko ba a so mutum ya buɗe idan sai ya ga abin. To in ya kammala karatun, ya dama ya zuba wannan tararen a ciki, zai yi karatun. In ya kammala, kashin ɗan akuya ɗinnan da kashin wato raƙumin nan sai a ɗan daddake su. Afwan, bari in yi muku bayani yadda za ku gane. Wato kashin akuya guda uku, sai kashin raƙumi guda uku ake samu. Idan aka samu, yawwa, sai a ɗan daddaka su. In aka daddaka su, to sai a samu turare. Turare kowane iri wanda zai burge ka, sai ka zuba a ciki kaɗan. In ka zuba kaɗan a ciki, to sai ka zauna ka yi alwala, sai ka karanta yasin har ƙarshen ta kafa uku. Amma idan ka arfe, za ka karanta, ba a so a buɗe ido sai an gama. Diddaye ka tufa, diddaye ka tufa, diddaye ka tufa, sai ka karanta kafa uku idan ka arfe. Idan ka kammala karatun, yawwa, to wannan garin da aka haɗa abubuwan nan, sai mutum ya dinga hayaƙi da daddare. Amma hayaƙin iyakanka da bakinka kawai ake so ya shiga. Kanka da bakinka, sai ka dinga hayaƙi, ya dinga shiga kanka da bakinka. To alfarma annabu da alkur'ani, in zaka tafi haƙar zinare, idan ka san wankin ido, haka zaka dinga ganin a fili. In kuma lambobi ne kana caca, kana so ka ci tambola, to ita ma lambobin zaka dinga ganin su a fili. Wannan sirri ne mujarrabun ƴan uwa. Sirri na biyu kuma akan wato sadiqul jinni, wanda ake ce mai janyau, wani aljani wanda yake sato makuɗaɗen mutane. To amma fa a ji tsoron Allah, mu dai mun ba da shi kawai, mun fito da shi. Wayan da ake, ana samun kan ɓera, za ka samu ɓera mai rai, ka yanka shi, ka yanka shi, ka cire kan. To wannan kan shi ne za ka daddaka shi. Idan ka daddaka shi, to sai ka ɗan zuba masa ruwa kaɗan. In ka zuba masa ruwa kaɗan, to sai ka rufe idonka, sai ka karanta yasin kafa ɗaya tak. Idan ka karanta yasin kafa ɗaya, to kuma wato kafin ka daddaka kan, za ka karanta yasin kafa ɗaya. Afwan, kafin ka daddaka shi, kana yanke kan ɓerin, to sai ka karanta yasin kafa ɗaya, yasin wal Qur'anil Hakim har ƙarshen ta kafa ɗaya. In ka kammala wannan karatun, yawwa, shi ma ido a rufe ake yi.
idanka a rufe yau za ka rufe idanka ne tukunna in ka karanta kafa ɗaya to sai ka bude idanka sai ka dan daddaka wannan kambera din ka daddaka shi in yadda ku da jinin jidansa da komai ba shi kashin yayi bushewa za ka daddaka shi in yadda ku sai ka dan ƙara masa ruwa in ka ƙara ruwa to sai ka zauna kuma sai ka karanta kul huwallahu 5555 kul huwallahu ahad allahu samad har ƙarshenta 5555 to idan ka kammala wannan karatu in baka iyawa kai kadai ka samu wani ya taya ka amma ba a so a wuce ai attitude din da na fada ba a so a wuce ko kada ko dai ba a so a kara ko ba a so a rage 5555 idan mutun ya kammala karatun to sai ya samu kudin da zai kashe kaman jaka daya ko mu kudin Najeriya 1000 ko kuma kudin kasar ku babbar kudin kasar ku babban wanda yafi kowanne yawa in kana da hali in ko baka da hali kai sai ka kashe tsaka-tsakiyan kudin wanda ba shine babban kudin ba to shi kuma shine mabin wanda yake dan bin babban kudin misali kaman Niger in kana da hali sai ka kashe jaka 10 in baka da hali sai ka kashe jaka 5 yawa kaman Najeriya in kana da hali sai ka yi amfani da 1000 in baka da hali sai ka amfani da 5000 to in an kammala wannan sirri sai ka samu wannan kudin sai ka zuba shi a cikin wannan kambera din da aka daka wanda aka tofa kulhulla wanda aka ƙara ruwa a ciki sai ka tsoma kudin a ciki ka wanke shi ka wanke shi ka wanke shi to sai ka hada shi da kudaden da yake cikin aljihunka ko kuma ka kudaden gaba ɗayan su ka wanke su ka wanke su wanda zaka je ka shi to in ka wanke sai ka tafi babban shago wanda ake siyayya da yawa wanda ake siyayya ta miliyoyi sai ka je ka kashe wannan kudin to alfarmar annabi da alqur'ani da ka dawo gida zaka ga wannan kudaden da ka kashe da wanda suke cikin shagon tsin dawo gida misali da ka dawo gida zaka a shagon ne in akwai miliyan 10 ko miliyan 20 titta kwasusu sun dawo gida da ka zo sai ka iska kudaden da ka kashe har da karewa sun dawo gida eh sun dama janyo ake ce wannan lakabin janyo wanda ko sanace mai sadukul jinni to amma haji tsoron Allah mu dai mun ba da shi ne kawai gashi nan insha Allah kuma wannan sirrin yana da matukar muhimmanci duk wanda bai gane bayani na ba to yayi tambaya a comment section insha Allah idan na gani zan ba da amsa to he sirri na ƙarshe akan wato mutumin da aka masa sihiri yayi yawa a jikinka an yi wannan an yi addu'a an yi abubuwa amma ba a samu biyan bukata ba da Allah a samu wannan ganyen da kuke gani gashi nan na dora shi akan YouTube din nan wasu na ce masa wato rai dorai to a same shi eh ni dai haka na san shi amma ta eh wasu kuma suna ce masa to gashi nan dai kun gane ganyen to sai a same shi a samu garahuni da wannan da garahuni sai a samu kashin jaki in jaki ya mutu to kashin sa da wannan da garahuni da kashin jaki sai ganyen tumfafiya guda uku sai a hada su a take su da kashin jakin din da garahunin da shi wannan din sai a hada su a take su in aka take su sai a dan shanya su bishi ya ƙara dakawa da kan hayaki sai a samu wani turare da ake ce masa shahurul jinnu ake ce turare sai a zuba a ciki a cakuda sai mutum ya dinga hayaki da daddare idan ga zubawa a cikin ruwan wanka yana wanka kuma in ya fito daga wanka yayi hayaki to duk wani sihiri da yake jikin sa ko wani jifa da yake jikin sa ko wani sihiri da aka yi masa duk ya kare alfarmar annabi duk wani sihiri da yake jikin mutum an yaki karewa in aka yi masa wannan zai kare alfarmar annabi wannan sirri ne mujarrabu ɗan uwa a daure a jarraba za a yi mana addu'a insha Allah kada ku manta in yau ne farkon zuwan ku wannan tashar mai albarka ko kuma kun manta ba ku subscribe ba ku daure ku subscribe sannan ku danna karawar sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mun dora wani bidiyo YouTube za su sanar da ku idan wannan sirrin ya burge ku dan Allah kada a manta da like sannan a share saboda ƴan uwa musulmai su amfana eh kada ku manta ku yi like sannan ku share saboda ƴan uwa musulmai su karu kuma su amfana muna matukar godiya ga su malam Idris da shauran manya-manyan masu mana addu'a a wajen comment section duk lokacin da muka saki video suna nan suna yi mana addu'a da su malam Muhammad su malam Idris su malam Ishaq da shauran duk masu mana addu'a a wajen comment section muna ganin addu'o'inku kuma muna godiya ba ranar da za mu saki video
in dai kun gani bai kai mana addu'a ba ba kai mana fatan alkhairi ba to ba abin da zamu ce muku sai dai godiya muna mutukar godiya da kasancewa tare da mu da kuke Allah ya saka muku da alkhairi bayan haka ina karin hankali ga ƴan uwa musulmai da muke tare da su da wanda suke sauraron mu da ma wanda ba sa sauraron mu wanda bidiyon nan ya je musu ƴan uwa mutanen Niger musamman ku zan yi bidiyon nan akan ku ku daina tura wani malami kudi ku ce muku tasarifi duk ƴan damfara ne ba wani mutumin da yake buga kudi duk makaryata ne ku tsaya da kudaden ku da kuke amfani da su ba wai sai kun je kun nemi wani tasarifi ba saboda jiya da na saki wannan bidiyon akwai mutane da dama da suka bi ni suka ta min godiya wani ya ce wallahi ya noma masara buhu 40 ko kwaya ɗaya bai dauka ba a cikin masaran nan haka ya je ya sida ta ya tura malamai kudin ya tura ma wani malami kudin kai ya tura ma wani malami kudin malamin ya damfare shi wajen kusan jaka 400 ko jaka 700 ma ya ce ya tura mutum ya damfare shi sai dai tura mai kudin bai kara jin motsin sa ba kwata-kwata har yau yayi blocking din sa yace ya kara wani kuma yace mun yayi tura ma wani jaka miliyan 1,500 sai fa miliyan 1,500 tun da ya tura wa wannan malamin kudin bai kara jin motsin sa ba har yau haka wani yace kuma ya tura ma wani jaka 500 shi ma tun da ya tura mai kudin an damfare shi to ƴan uwa wannan lissafin da na muku an kawo mun kara na mutanen da suka damfare mutane akan za su yi musu kudi sun fi mutum 500 sun fi mutum 500 ni ma ban san adadin su ba gaskiya ba wani mutumi da ya taba tura ma wani malami kudi ya masa tasarifi duk ƙarya ne da haka in kana da kudi maimakon ka je ka tura a maka tasarifi kwadan ka tsaya kai sana'a da wannan kudin naka ka tara shi amma mu wai saboda mutuwar zuciya mutum ya fi so ya arziki lokaci daya shi yasa yake zuwa ake cutar shi wai kai ka fi so ka ga kayi kudi lokaci daya one time to ba a wannan abu yanzu duk wanda ya ce wai yana wani tasarifi ko yana buga kudi wallahi ƙarya ne damfara ce in kun ji abin ana ce muku 419 damfara to M419 ne ba wani malami da yake buga kudi da haka ina jan hankalin ku kiyaye biye-biyen wannan malaman da suke buga kudi za ka ga mutum ya yi posting a Facebook shi ga kudi ya yi posting ɗin kudi da yawa wani ma banki ne ake zuwa an ɗauki hoton kuɗaɗe kawai sai ya zo ya yi posting a kan shi ya buga kuɗaɗen zai je banki ne ko kuma da ya ga hoton wani kuɗi an tara shi kawai sai ya ɗauka ya ce shi ya yi tasarifinsa shi ya buga shi kaga mutane wanda zuciyarsu ta mutu masu son banza sai su ɗauki lamba su dama yana ɗora lamba masu son banza sai su ɗauki lamba su ce ya buga musu kuɗi shi kuma ya cuce su to da haka ku kiyaye kanku kiyaye dukiyarku wani kuma a TikTok za ka ga ya ajiye lambarsa ya taro wani kuɗi ya zuba shi a cikin wata ɗan akwati ya ce wannan kuɗin shi ya buga shi da haka duk mai so ya mai magana ta wannan lambar zai buga masa kuɗi to duk ɗan damfara ne M419 ne ɗan damfara ne ba wani wanda yake buga kuɗi ba wani wanda zai buga kuɗi kuma ya ce ka bashi kuɗi inda gaske ne ya buga wa ya wadaci kanshi mana sai ya nema sai ya ɗora lambarsa a social media akwai wani a Ghana ana ce mai malam zaki wani fari za ku gan shi sunansa malam zaki shi ma ɗan damfara ne ɗan 419 ne ya damfari mutane da yawa akwai wata wadda ta kawo min kuka naira miliyan 4 ya damfare ta miliyan 4 kuɗin Najeriya miliyan 4 akwai wanda ya kawo min kuka miliyan 1,400 aka damfare shi malam zaki ɗin nan shi ya damfari mutane da ku kiyaye wannan hoton kuɗaɗen da yake da wannan murza hannunsa da yake ku ga kuɗi duk da fa'ida ne damfara ce mu mun san komai shi yasa muka fito mu warware muku ku kiyaye babu ruwanka ka tsaya kai sana'a ka nemi kuɗi ka nemi jalabi ka nemi fatahin kasuwa a ce duk abin da ka ɗaga ka siyar Allah ya kawo kasuwa a cikin jama'a sai su yi kayan ya ƙare ya fi wannan kana kaiwa kuɗi wai a maka tasarifi ana cutarka ba wani malami da yake tasarifi wanda zai zo ya ɗora lambarsa a social media ainihin wanda suke tasarifi ma ba sa nuna kansu za ka yi ta bin mutum kana cewa ya buga mata tasarifi zai ce bai iya ba kwata-kwata abin da zai ce bai iya ba ƙarya ake masa shi bai iya wani tasarifi ba ka fahimta ba sa nuna kansu masu tasarifin na gaske za ka yi ta bin malami wallahi zai ce bai iya ba zai ce ma waye kaya ma a ina ka sani shi bai iya ba shi magana ce kawai ba zai ta iya bama ba in ka ga yama to ka tabbata danginsa ne kai ko wani amininsa amma wai dan ka ɗauki lambarsa ko dan ka ji an ce yana yi ba zai ma ba yau mu mun san komai daga ku kiyaye ku daina tura malamai kuɗi suna damfara ku duk wani wanda ya ce yana tasarifi na kalubalance shi ƙarya yake
mace amana ne so yake ka tura masa kudin ya dafe ko banda kuma da rashin tunani kai mutun ya ce yana buga kudi ku tura mai kudi to ya buga mana ya ishe shi ya buga wanda zai wadace shi mana ya buga ba sai ya zo yana tallakan sa a social media ba kai duk wani malami ma da yake tallakan sa a social media bangaren tasarrufi ya ce wai yana buga kudi wallahi ƙarya ki kowanne malami ne gaba ɗayan malaman duniya na kalubalance su duk ƙarya suke duk mutumin da zai zo ya ce wai yana buga kudi yana tasarrufi to ƙarya ki naka ɗan uwa mutanen Niger ko aka fi cuta ko aka fi zalunta to ku kiyaye wannan eh ku kiyaye Allah ya sa mu dace muna muku fatan alkhairi gaba ki ɗayan kowa da kowa.